لمن طلل أسائله معطلة منازله غدا ترى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuna kallo da sauraron tashar mu ta Al-Athari TV a cikin shirinmu na inda akuyar gaba ta sha ruwa, shiri na uku cikin littafinmu mai suna fitinar ɗan gidan Ash'ath, littafi wallafar shehin malami Sultan ibn Abdurrahman al-Eid, limami mai huɗuba a masallacin Khalid ibn al-Walid da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. A shirinmu na wancan makon mun tsaya ne a daidai inda Khalifa Abdulmalik dan Marwan ya rubuto wasiƙa zuwa ga dan Ash'ath da mabiyansa, yana rarrashin su da yi masu tayin cewa idan sauke Hajjaju ne zai daɗaɗa maku rai sai in sauke shi, sa'annan in tabbatar da an baku albashin. Kuma dan Ash'ath ya zaɓi garin da yake so, wanda zai zamanto jagora a cikinsa matuƙar muna rayi. To daga nan za mu ci gaba. Yayin da wannan saƙo ya isko Abdurrahmanu dan Ash'ath, sai ya tara mutane kuma ya yi huɗuba gare su, yana mai kiransu zuwa ga karɓar abin da Khalifa ya bijiro da shi na sauke Hajjaju da tabbatar masu da albashi. Ko da mutane suka ji haka, sai suka zabura daga kowane sassa suna masu cewa, wallahi mu ba za mu yarda da hakan ba, domin mu muka fi yawa kuma mu muka fi shirin yaƙi. Nan take suka jaddada tsige Khalifa Abdulmalik, kuma suka haɗu akan haka dukkaninsu. Nan fa yaƙi ya ci gaba da wakana a tsakanin ɓangarorin guda biyu har na tsawon kwanaki 103, gwargwadon abin da Ibn Asir ya faɗi. Babu shakka mayakan da ke sahun Khalifa sun yi haƙuri matuƙa a ƙarƙashin jagorancin Hajjaju, dama kuma ya kasance yana da ƙwarewa ta fuskar yaƙi da kyau. Ai kuwa sai ya ba da umarni da a kai hari zuwa ga ɓangaren rundunar makarantar nan waɗanda suka yi wa Khalifa tawaye, domin kuwa mutane sun kasance masu fushi da fushinsu ne, kuma su ne suke zaburar da mutane wajen kutsawa cikin yaƙi, don haka mutane suna koyi da su ne. Nan fa rundunar Hajjaju ta afka masu kuma ta kashe rayuka masu yawa daga cikinsu. A dalilin hakan rundunar ɗan Ash'ath ta karye, tawagar Hajjaju kuwa suka bi bayansu suna kashe na kashewa da kama na kamawa. Aka ɗau tsawon lokaci cikin haka, ɗan Ash'ath kuma ya gudu tare da wasu jama'arsa 'yan kaɗan. Shi kuwa Hajjaju ya aika da wata runduna mai yawa domin kashe ɗan Ash'ath ko kuma kamo sa. Haba, ɗan Ash'ath kuwa da ya tsere bai zame ko ina ba sai a ƙasar kafirin na Rutbelu, sarkin Turkawa, wato wanda yake yaƙa a jiya. Rutbelu ko ya karɓe shi hannu biyu, ya karrama shi tare da amintar da shi da nufin makirci ga musulmai. Ɗan gidan Ash'ath ya gudu bayan ya haifar da fitina wacce ta sabbaba asarar dukiya da zuri'a. An kashe mutane daga cikin mabiyansa kuma an kama masu yawa daga cikinsu, waɗanda su ma Hajjaju ɗan Yusuf ya kashe su. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Amir Ash-Sha'bi, wanda amintaccen malami ne. Nan fa Hajjaju ya sa a zo da shi, aka taho da shi har ya iso gabansa. Amir Ash-Sha'bi ya ce, sai na yi masa sallama tare da jingina shugabanci gare sa. Sa'an nan na ce masa, ya shugaba, lalle mutane sun umarce ni da in gabatar da uzuri gare ka da abin da Allah ya sani shine gaskiya. Wallahi babu abin da zan faɗi a nan sai gaskiya. Haƙiƙa ko shakka babu, mun bijire maka, mun ziga jama'a, mun jajirce matuƙar jajircewa, ba mu zama fajirai masu ƙarfi ba, kuma mu ba mu kasance masu taƙawa da ɗa'a ba. Haƙiƙa Allah ya taimake ka a kanmu, ya baka nasara a kanmu. Idan ka damƙe mu don ka hukunta mu, to zunubinmu ne ya ja mana.
mu muka jawo makanmu da kanmu, amma idan ka yi afuwa gare mu to wannan kuma juriyarka ce da haƙurinka suka sanya haka. A ƙarshe dai kai ke da hujja a kanmu. Yayin da Hajjaju ya ga sallamawarsa tare da amsawarsa ga laifukansa sai ya ce, wallahi Sha'abi, kai ne mafi soyuwa gare ni cikin waɗanda suka gabato gare mu alhali suna sarrafa takubbansu wajen zubar da jinainan. Sai kuma ya ce, kai Sha'abi, ba ka yi komai ba, ban ma shaida wani abu ba, kai ka sami aminci a wajenmu. Hajjaju ya ƙara da cewa, yaya ka kasance bayan rabuwarka da mu? Domin ya kasance yana karrama Sha'abi kafin shigarsa cikin fitina. Sha'abi ya kada baki yana mai bayyana yanayin da ya tsinci kansa ciki bayan ya yi tawaye ga jagoranci. Ya ce, Allah ya gyara aikin shugaba, haƙiƙa rabuwata da kai ta sa na yi tozali da rashin bacci. Abu mai sauƙi gare ni ya koma mai tsanani, na koma zama cikin fargaba, baƙin ciki ya zama kwalliya gare ni. Gashi na yi rashin 'yan uwa na ƙwarai, kuma ban samu wanda ya maye min gurbinka ba. Sai Hajjaju ya ce, je ka abinka Sha'abi. Sha'abi kuwa ya sa ƙafa ya wuce abinsa cikin aminci. To masu binmu da sauraronmu, kun ji fa yadda ta kaya a tsakanin Imamu Sha'abi da Hajjaju ɗan Yusuf. Imamu Sha'abi ya sami yafiya da afuwa daga Hajjaju. Shin ko yaya lamari zai kasance tsakanin Hajjaju da ɗan Ash'ath? Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba in Allah ya so domin jin yadda za ta kaya. A madadin wanda ya yi hidimar tace mana shirin, ya daidaita mana sauti, ya kuma sada ni da ku Nura Shehu As-Salafi, sai kuma ni Suleiman Usman Al-Athari da na fassara na shirya kuma na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da abin da ya fi zama alkhairi. Wassalamu alaikum. ألا إن المنية منهل والخلق ناهله أواخر من ترى تفنى كما فنيت أوائله. Domin tsotsa daga tatacciyar mashaya sai ku danna subscribe Al-Athari TV. Domin tsotsa daga tatacciyar mashaya sai ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa.